kariyar kwalwa ya Allah a saita ta ga zuciya tana hudin bege ko uban binta ture ganuwar kirki ta iyo cikin kauna ta ganuwa soyayya ta ambaliyar kauna Allah yo salati ba san adadin da zan ce ba kun manzan da kai ma kun fadin shi ba kai misali ba Allah har waliyan nan masu gudun masoyinka al'amarin su azimin ne dan sun so abun kauna ta ganuwa soyayya ta ambaliyar kauna har da bulin tijaniya wanda ka bai wasu rinka Ahmadu shugaban yan fas mai ladabi a tsarin ka har da Khadija lani sai na sa na kauna ka wanda rijali ke buya kasan shi suna gudun rana ta ganuwa soyayya ta shaki shehi sani zanguna wata ganuwa soyayya ta ambaliyar kauna ga ambaliyar kauna tana nema ta kwashe ni mata ganuwa na kasa domin sakare ne yan ceto ku dau haguri haka nan Allah ya gagani in ta ci ni ba murwan ku kan shi ne muradina wata ganuwa soyayya ta ambaliyar kauna Batun sukuni ya kwana da mai gida sai mungana Rauku ya zaɓin Allah ceci wannan dangaula bugu na wannan bulala ya wuce da samun buri Batun sukuni ya kwana da mai gida sai mungana Duka hijabi na kware su ganuwa duka na ture Dana wani zai tuni na more amaliyar samban zo Batun sukuni ya kwana da mai gida sai mungana Ai da na rutse wannan gulbi su da sarako batun sukuni ya kwana da mai gida sai mungana ni ba dan sarkin roba kuma ni ba mai gora ba ruwan nake soye oba ya dade dukkan mashaƙi batun sukuni ya kwana da mai gida sai mungana ruwan muhabbar mamuna shi ne suke li na ibada da kai Allah ya shaida wutar sa kai ba ta kona batun sukuni ya kwana da mai gida sai mungana salatu da assalamu masu ginda imamu ana kwatanta su da namu rashin sani shi ne batun sukuni ya kwana da mai gida sai mungana shi kausani bai amfani da ake taskar imani kai kwanda masoyi marar sani da malamin kin manzo batun sukuni ya kwana da mai gida sai mungana kan nan sa kwashi su ganuwar duka ne ya shi kai kan jiki na sossoce dan hankali ya tsaya gudu batun sukuni ya kwana mai gida sai mun gane wallahi kai ne gata na da san ka ni na amfana domin ka Allah ke so na yake biya abokani batun sukuni ya kwana da mai gida sai mun gane ya sayyidu ya ahmadu ya muhammadu ya rasulullahi san Allah al mustafa san Allah al mustafa san Allah Manzon Allah, Manzon Allah, Manzon Allah, Manzon Allah, Manzon Allah,
kai sai mun gana batun sukuni ya kwana da mai gida sai mun gana sanin ka suka yi sunaye yayan kama soyi na shine da maraguna alkairin shugabanni ya cuɗe dukan mutane shi ya sama mutane suka san sama kankanana yayan kama soyi na shine da maraguna kallam na rabu yace albarkar shugabati to ya za a yi kwatancin darajar su da alamina yayan kama soyi na shine da maraguna fahimci mala'iku ma Magalar mu tana da girma albarkar shugabana Bijan kama soyi na shine da maraguna Aiye su kuma zinzar kamala suka samu inda Allah ba sa saba ma Allah dan sanin su ga shugabana Bijan kama soyi na shine da maraguna Shi yasa imanin bai da dawa sannan baya
regewa mu kuma yana regewa kuma karin na gudana yayan kama soyi na shine da marabu ya amma su mursalawa imanin bai regewa kullun sai nunun kawa dan kusancin mai madina yayan kama soyi na shine da marabu na wallahi abiyuna kafin ci dukan sanuna ilmin kai ke gudana a cikin duk alamina yayan kama soyi na shine da marabu na ni na sare gare ka tilas in yoye banka Allah da ke banka shi dai ke razali na yayan kama soyi na shine da marabu na lamun ce min aiki in bar hutu da baki zuciyata ta ta aiki ayaban ka gida da gona yayan kama soyi na shine da marabu na wallahi abiyuna ba na raba hankali na shine da maraguna yayan kama soyi na shine da maraguna Allah saka da khairi ya taska duka khairi wadai na in kuzari ayaban ka da rede rana yayan kama soyi na shine da maraguna Allah ka sai salati ka dai ko ba garanti ka tarun ku salati Allah ludo salati hado hadarin salati yayi tawalgiyar salati ya tamama kon salati da guguwa iskan salati da bakan gizon salati Allah da cidar salati da kwaran kwatsar salati ka tamaka ruwan salati kai mama kon salati a cikin malkar salati kai ogosin salati kai ambaliyar salati kai koran mun salati kai gulbobin salati kai tekunan salati kai kiwayen salati masu hade makiyan salati kai ambaliyar salati ka tayi mai waka salati ya babu ganuwar salati mai ta nitso a cikin salati mai ta salati kan salati da salati a bisa salati da salati a saman salati shi ma salati salati ta garo babu wa salati ya Allah ita yin salati Allah ita yi ita yi ita yi ita yi ka tayi ka tayi ka tayi ya Allah ka tayi ba za ka tawa ku wanda kake tayowa in kan kali jigowa mai makka ka za madina sallallahu alaihi wa sallama Alaran ilahu da bajet kaunar Muhammad ce kat Mahmud ya zama kankat makin sa yanzu ce kat Allahu sai musu fatfat ku fada mahasidu mut Alaran ilahu da bajet kaunar Muhammad ce kat lamar sa ta ga komai sai na fadi bisa mai mai komai ilahu ya bar mai in ka rike shi ko bajet Alaran ilahu da bajet kaunar Muhammad ce kat mai kin sa ya shiga uku a cikin uku bisa uku ajali mazayinar ku kai ku a hasidu mut Alaran ilahu da bajet kaunar Muhammad ce kat saunar sa ta zama doli manta da baka da hali in ka ki baka da wali Allahu zai maka kat kat Alaran ilahu da bajet kaunar Muhammad ce kat mai kin sa zai na dama in mun mara ci kiyama ya zai amsa kirama kuma gashi baya da handset Alaran ilahu da bajet kaunar Muhammad ce kat na baka duka jiki na ruhi da zuciyoyi na wallahi na amfana kaunar ka ban iya yassa Alaran ilahu da bajet kaunar Muhammad ce kat kai ne abun buri na kai zani bai waya gona kayan buku hannu na makiyan ka zanyi wa fat fat Alaran ilahu da bajet kaunar Muhammad ce kat kai kai kira su ga Allah suka bi ka jumla jumla makiyan ka sun ga jalala Allahu ya musu raddat Alaran ilahu da bajet kaunar Muhammad ce kat annabi ka tumbuke su da ganga a gare ka sun sha duka sun je gudu su ga ganka dan dole sun kai yakwat Alaran ilahu da bajet kaunar Muhammad ce kat har ma abu labun ya shaida da ba wata hanya dai ka sai ga aya Allah ya ce mashi tabbat Alaran ilahu da bajet kaunar Muhammad
wallahi indai ka danke ma'aiki ga ilahu baka da aiki ko dan taranka kama ki kwanda wanda ya kama pilot alaran ilahu da baki kaunar muhammad ce kai ko professor na in ka gida gwani na a secondary Allah na da wuya a baka prefect alaran ilahu da baki kaunar muhammad ce kai karin salati ga manzon Allah madogara sai manzon Allah abun nufin ruhi da zakatu abun tunani manzon Allah madogara sai manzon Allah a dole in kada tambura na in wasa gwarzo manzon Allah madogara sai manzon Allah wallahi ba mafita a duniya da lahira sai manzon Allah madogara sai manzon Allah kaje kace ni ne na ga ma ba mafita sai manzon Allah madogara sai manzon Allah ba mafita duniya da lahira har abada sai manzon Allah madogara sai manzon Allah dan haka na aje dukkan tawaga sai dai tawagar manzon Allah madogara sai manzon Allah annabi kai ne alkhairi daga Allah ya zuwa bayan Allah madogara sai manzon Allah ba wani dayan da bai da nabi a wajen Allah sai manzon Allah madogara sai manzon Allah ba wata annabta da take girman annabtar manzon Allah madogara sai manzon Allah ba wani manzanci da ya kai darajar manzancin manzon Allah madogara sai manzon Allah kul azmi suna taslimi ma a janibin manzon Allah madogara sai manzon Allah ke gobe bancin kilbibi ya zaki ja da manzon Allah madogara sai manzon Allah korawani ya zan bandeji da yayi musu gun manzon Allah madogara sai manzon Allah ba baki gun manzon Allah sai wanda ya ki sarki Allah madogara sai manzon Allah da ma can ban tare da oo ni gata na manzon Allah madogara sai manzon Allah ga wata bindiga Allah ya bai in kashe makiyan manzon Allah madogara sai manzon Allah in nay baiti sai sun kukan bakin ciki tamkar bulala madogara sai manzon Allah in sun gani su kan boye dan sun ga masoyin manzon Allah madogara sai manzon Allah sai da bakin ciki ya kashe su mu kam sai da manzon Allah madogara sai manzon Allah yanzu fa an waye duniya kowa ya rike manzon Allah madogara sai manzon Allah yau ba makiya manzon Allah sai wawaye ko ƴan wahala madogara sai manzon Allah kurnani nake ji ya taso ina masoya manzon Allah madogara sai manzon Allah tun mai kaunar manzo na ya nuna alama domin Allah madogara sai manzon Allah ban ga ana ta kula rawa ba a cikin shaukin manzon Allah madogara sai manzon Allah ban ga ana tsalle da tuma ba ina masoyan manzon Allah madogara sai manzon Allah bai san manzon Allah ya dauka hannu ne dan manzon Allah madogara sai manzon Allah mu jinki hannu mu jinjina hadiyatun gun manzon Allah madogara sai manzon Allah mu durkusa dukkanin mu dan gaisuwa gun manzon Allah madogara sai manzon Allah salamu alayka rasulullah salamu alayka habibullah salamu alayka aminullah salamu alayka rasulullah salamu alayka habibullah salamu alayka nabiyullah salamu alayka haskan Allah annabi muhammad sallallahu alayka wasallam salamu alayka madogara ya rasulullah salamu alayka madogara salamu alayka madogara salamu alayka madogara sai manzon Allah sai manzon Allah hamudu sai manzon Allah manzon Allah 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 sai manzon Allah madogara sai manzon sai manzon Allah sai manzon Allah sai manzon Allah ai amshi sai manzon Allah ai amshi sai manzon Allah ai amshi sai manzon Allah banaji sai manzon Allah banaji sai manzon Allah mahmudu sai manzon Allah mahmudu sai manzon Allah manzon mu sai manzon Allah mahmud sai manzon Allah zalla sai manzon Allah manzala sai manzon Allah manzala sai manzon Allah manzala sai manzon Allah manzala sai manzon Allah sai manzon Allah madogara sai manzon Allah madogara sai manzon Allah cikin gina sai manzon Allah tab
fita sai manzo Allah kina musu ya manzo Allah suke ne kai kabo to dan Allah ai amshi sai manzo Allah haraka sai manzo Allah Mahmudu sai manzo Allah Mahmudu sai manzo Allah Allah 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 sai manzo Allah Say yeah, Allah, oh, you're say Allah, Allah, oh, you're say Allah, Allah, oh, you're say Allah, Allah, say